godiya ga shi mai girman gwamna da Allah ya sa ya yi tunani ya hangen nesa ya ga cewa shi wannan mataimaki nasa shi ya cancanta ya danka wannan ragama a wannan lokaci na yanzu. Gaskiya wato malamanmu kullum suna faɗa mana cewa wanda baya gode wa mutane to ba zai gode Allah ba. Gaskiya mai girma gwamna ya takara kuma ya yi tunani mai kyau, muna masa godiya, godiyar da ba ta da adadi, da fatan kuma yana nan a gefe ba tafiya zai ba, ya ringa ba da shawarwari inda ya ga an toce to ya gaya mana ga inda za a dawo a matsayinsa na gobe farare da kuma yake da shekaru akan wannan tsari, kuma yake sha'awar harkar, kuma ya gamsu kan cewa an rike masa amana, kuma yake da kyakkyawan zato kuma za a rike masa amana din koda bayan baya nan. Wani tabbaci zaka bawa al'ummar jihar Gano game da zabarsa? To shi kasan idan aka yi magana irin wannan dan adam wato baka iya shan alwashi, amma daga abin da aka gani a matsayinsa da ya taba shugabanci a karamar hukumar Nasarawa zababbe har karo biyu, abin da aka yi a ƙasa na aiki da kyautatawa mutane, ta yi baka buƙatar dogon sharhi akan Dr. Nasiru Yusuf Gawon. To amma kuma bugu da ƙari za ka iya kallon damar da ya samu a matsayinsa na mataimakin gwamna, irin gwargwadon ƙoƙari da ya yi a kan wannan kujera tasa da kyautatawa da abubuwa na gudunmawa da ya bayar, kuma da haƙuri da juriya da ta kashi har wannan lokaci. To bana jin akwai wani yanayi da za a sa kuma wato mutane su yi wani shakka akan al'amarin abin da za su girba in Allah da a wannan lokaci nasa insha Allah in ya samu dama. A matsayinka na abokin shi tun talatali, ana masa laƙabi da wani kira damuna baki mugunta. Me ya jawo aka sa masa wannan suna? To zan so da su mutanen da suka masa wannan laƙabin ya kamata ka tambaya. To amma tun da ka tambaye ni, gaskiya mutum ne wanda abin hannunsa ba ya rufe masa ido, burinsa ya samu, mutum ne wanda zai samu naira 10. To in Allah da wakila a naira 10 nan bai fi naira 2 ko 3 zai mora ba, in ma hatta kai wani lokacin 10 ma Allah sai hakuri ta yi ba mutane. Na sha ganin ya shiga wani irin yanayi don ya kyautata mutane, wannan tabbas nake gaya maka kuma tsakanina da Allah, wannan shi yasa aka masa wani laƙabi na damuna baki mugunta.